mata sun daina jin motsin mutane daga gidan Alhaji Musa bayan ɓacewar Marwa. Sai dai abin mamaki, Alhaji Musa ya ci gaba da rayuwa kamar babu abin da ya faru. Duk da haka, mutane sun fara tsoron kusantar gidan. Labarin ɓacewar Marwa ya ƙara wa gidan suna, kuma wasu daga cikin ma'aikata da suka taɓa aiki a gidan sun fara bayyana abubuwan tsoro da suka gani kafin su gudu. A cikin wannan lokaci, wani malami mai suna Malam Shu'aibu, wanda aka sani da ƙarfin maganin aljanu da sihiri, ya fara bincike akan gidan Alhaji Musa. Malam Shu'aibu ya samu labarin gidan daga mahaifiyar Marwa, wadda ta kasa samun kwanciyar hankali tun bayan ɓacewar 'yarta. Ta yi roƙon cewar ya taimaka mata ta gano abin da ya faru da Marwa. Malam Shu'aibu ya ce gidan nan ba kawai matsala ce ta sihiri ba, akwai wani babban asiri da aka binne a cikinsa, wanda yake baiwa waɗannan halittu damar sarrafa mutane. Amma zan shiga gidan nan, ko da kuwa hakan zai sa na rasa raina. Da wata rana, Malam Shu'aibu ya shirya shiga gidan, ya ɗauki wasu kayansa na tsari da kariya daga aljanu, ciki har da wani babban ƙaho mai launin ja da fari, wanda ake cewa yana tsotse dukkan wani mugun iko. Da ya isa gidan, sai ya lura da cewa babu motsin komai. Ko da yake gidan yana da kyau sosai, yana cike da wani irin tsoro da ba za a iya bayyana shi ba. Yayin da ya shiga cikin gidan, sai ya fara jin muryoyi suna ƙara a kunne. Muryoyi masu kama da kuka da dariya mai ban tsoro, suna ce masa, "Ka bar gidan nan, kai baka da iko kan wannan wuri." Malam Shu'aibu ya tsaya tsayin daka yana karanta addu'o'i. Sai kawai ya ji wata irin iska mai zafi ta fara tashi, tana yawo a cikin gidan. Daga nan ya fara jin motsin wani abu yana zagaye da shi, wanda ya bayyana a matsayin wata babbar macijiya mai idanu ja kamar wuta. Ita ce macijiyar da ta addabi gidan. Macijiyar ta yi magana da wata murya mai ƙarfi, "Kai ba za ka iya shawo kanmu ba. Wannan gida yana ƙarƙashin mulkinmu, kuma duk wanda ya nemi shiga sirrinmu zai mutu kamar sauran." Amma Malam Shu'aibu bai tsorata ba, ya ci gaba da karanta addu'o'i har sai da macijiyar ta fara ja da baya. A wannan lokaci sai ya fara leƙa cikin ɗakunan gidan don ganin ko zai gano wani abu da zai bayyana sirrin gidan. A cikin ɗakin da aka ce Marwa ta shiga, sai ya ga wata laya mai haske da aka ɗaure a saman wani tebur. Malam Shu'aibu ya gano cewa layar da ke cikin ɗakin ba kawai tana kare gidan ba, tana kuma da alaƙa da rayuwar Alhaji Musa. Duk lokacin da macijiyar ta shiga ɗakin, sai ta yi amfani da layar don ƙarfafa mulkinta da kuma kare Alhaji Musa daga duk wani wanda zai iya tona asirinsa. Sai dai kuma layar tana buƙatar wani abu mai tsanani don ta ci gaba da aiki: jinin mutane. Wannan shine dalilin da ya sa duk wanda ya shiga gidan ba zai sake dawowa lafiya ba. Ya fara karanta wasu addu'o'i don karya ikon layar, amma a daidai wannan lokaci sai iska ta fara kaɗawa mai ƙarfi har ta fitar da shi daga ɗakin. Sai kuma ya ga wani abu mai tsanani. Macijiyar ta sake bayyana, amma a wannan karon tana tare da wani mutum, Alhaji Musa. Alhaji Musa ya ce, "Ka fita daga gidan nan kafin ka lalata duk abin da na gina. Wannan gida ba naka ba ne, kuma ba za ka iya shawo kan ikon da ke cikinsa ba." Malam Shu'aibu ya fahimci cewa Alhaji Musa ya yi alkawari da halittun sihiri don samun dukiyarsa, amma wannan dukiyar tana zuwa ne da sharaɗi mai tsanani.
dole ya riƙa bayar da hadaya ta mutane don ci gaba da rayuwa da lafiya. Wannan shine dalilin da ya sa matarsa Hajiya Kaltume ta zama macijiya don kare sirrin gidan. Bayan ya gano gaskiya, Malam Shu'aibu ya yanke shawarar kawo ƙarshen wannan lamari. Ya dawo gidan da daddare, amma a wannan karo ya zo tare da wasu malamai guda biyu. Sun zauna a ƙofar gidan suka fara karatun addu'o'i masu ƙarfi da nufin karya ikon da ke cikin gidan. Sai iska ta fara kaɗawa, ƙarar dariya mai ban tsoro ta fara fitowa daga gidan. Sannan aka fara jin muryoyin mutane suna kuka. A cikin wannan hali sai macijiyar ta sake bayyana, tana ƙara mai tsanani, tana zuwa kusa da malaman da ƙarfin ta kai musu hari. Sai Malam Shu'aibu ya fito da ƙahonsa mai tsarki, ya fara karanta wasu addu'o'i da suka sa macijiyar ta fara komawa baya. Macijiyar ta yi ƙoƙarin kai wa malaman hari, amma kafin ta kai gare su sai ƙahon ya fara zubar da wani farin hayaƙi. Wannan hayaƙi ya mamaye gidan gaba ɗaya, sai kawai aka fara jin ƙarar wani abu mai ƙarfi kamar gidan yana girgiza. Hajiya Kaltume, wadda ta koma macijiya cikin wannan lokaci, ta yi ƙoƙarin fita daga gidan, amma hayaƙin ya ƙone ta gaba ɗaya har ta ɓace. A wannan lokaci Alhaji Musa ya fito yana ihu, yana roƙon gafara, ya ce, "Don Allah ku ceci rayuwata. Ban sani ba cewa wannan aikin zai kai ni ga wannan masifa." Amma Malam Shu'aibu ya ce masa, "Ka ci amfanin saɓon da ka yi wa Allah, kuma yanzu lokaci ya yi da za ka fuskanci sakamakonka." Daga nan gidan ya kama da wuta, kuma Alhaji Musa ya mutu a cikinsa. Sai dai kafin Malam Shu'aibu ya fita daga gidan, ya ji wata irin murya mai ƙarfi tana cewa gidan nan ba zai taɓa zama wuri mai tsarki ba. Duk wanda ya sake kafa gida a nan zai fuskanci masifar da tafi wannan. Bayan mutuwar Alhaji Musa da ƙonewar gidan, mutanen garin sun yanke shawarar yin watsi da wannan fili. Duk wanda ya zo neman siyar wurin sai ya ji muryar mace tana cewa, "Ka guji wannan wuri domin yana ɗauke da sirri mai kashewa." Har yau babu wanda ya kuskura ya sake kafa gida a wannan fili, kuma duk lokacin da dare ya yi, wasu suna cewa suna ganin wata babbar macijiya tana zazzaga hayaƙi mai launin ja daga cikin filin. Na gode, ku biyo ni a cikin labarina na gaba.